mini lamuni ubangiji mai sama ma'azurci da mai kini a mulkin sama makadaici da ya kadaita koman sama mawadaci mai arziki a ƙasai sama rabu gani na ta godiya ba kama kana sannan na ta wasili masoyi abin yabo a kasai sama sanadin so ai mana ta goma shi ba kama mai gundumar kariya Alhaji Yahaya Sunusi haske na gundumar kariya mai gundumar kariya kazamo mai gundumar kariya mai gundumar kariya mai gundumar kariya mai gundumar kariya Alhaji Yahaya Sunusi kariya kawayana mai gundumar kariya mai gundumar kariya Sunusi kariya mutumin kirki baka fariya ka zama fitila ta idaniya mai haska gari har a samu zinariya Hajiya Hauwa Muhammadinuwa ke maka bangajiya da samun daraja ta gunduman kariya Allah ya baka nasara Allah ya kan al'umma mutanen kariya yau farin ciki ya bayyana Alhaji Yahaya Sunusi kariya mun ga hasken rana muna taya ka murna Allah ya sa albarka yau rana cita farin ciki rana mai cike da daukaka sunan kariya ta daukaka an kara mata martaba masoya da dangi sun hallara kowa ya bayyana murna saboda mukamin gunduma da aka baka jagora mai kirki da kima tabbas matsayi na wahala ga mai hankali da hikima Allah yayyama ka dan albarkacinsa domin ka rike amanar al'umma ka kasance abin koyi ga matasa abin alfahari da iyalai yau muna maka addu'a Allah ya karama ka hazaka mutanen kariya yau farin ciki ya bayyana Alhaji Yahaya Sunusi kariya mun ga hasken rana muna taya ka murna Allah ya sa albarka matarsa ta farko uwar gida Rukayya Yahaya tana taya ka murna da addu'ar samun daraja Hajiya Fatima Yahaya ma tana tare da kai cikin farin ciki tana roƙon Allah ya sa wannan sarauta ta zama alheri ga mama mu Hawwa'u Yahaya ta zo da murna mai yawa cikin zuciya tana yi maka fatan alheri da nasara a kowace hanya sannu malama Rukayya Yahaya tana taya ka murna da fatan alkhairi Allah ya sa ku zauna lafiya cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali mutanen kariya yau farin ciki ya bayyana Alhaji Yahaya Sunusi barka kowa dangi yana ta murna farin cikin al'umma al'ummar kariya farin ciki ya bayyana Alhaji
arziki lafiya da nasara. Mutanen kariya yau farin ciki ya bayyana. Alhaji Yahaya Sunusi kariya mun ga hasken rana. Muna taya kan murna Allah ya sa albarka. Ubangiji mai sama ma'azurci da mai kini a mulkin sama makadaici da ya kadai ta kuma sama mawadaci mai arziki a ƙasar sama rabu gani na ta godiya ba kama kana sannan na ta wasiri da masoyi abin yabo a kasai sama sanadin so ai mana ta goma shi ba kama mini labuni ubangiji mai sama ma'azurci da mai kini a mulkin sama makadaici da ya kadai ta koma sama mawadaci mai arziki a kasai sama rabu da ni